Marigayi Janar Murtala Ramat Mohammed, tsohon shugaban mulkin Najeriya. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahma. Shine shugaban kasa na hudu a tarihin mulkin Najeriya, kuma shine shugaban kasar Najeriya mafi kankantar shekaru wanda ya rasu yana kan karagar mulki. Marigayi Janar Murtala Ramat Mohammed yana matashi dan shekara 37 da wata 3 da kwana 5 lokacin da aka kashe shi. Kuma shine farko da karshen shugaban kasar Najeriya wanda ya mutu kafin ya kai shekara 40 da shekarun haihuwarsa. Babu kokonto Marigayi Murtala Ramat Mohammed mutum ne mai yawan faɗar gaskiya, inda ya ga an yi ba daidai ba. Mutum ne mai rikon addini matuƙa, gashi jajirtacce, mutum mai ƙarfin hali, gashi mutum na gaske, ba shi da tsoro. Mutum ne wanda baya sarrafuwa wajen yaƙi da rashin gaskiya, har ake kiransa da suna Baro. Salon tafiyar mulkinsa yana cike da gaskiya da rikon amana da tausayi ga al'ummar ƙasa. Mutum ne ba mai ƙabilanci ba, ya ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban ƙasa da al'ummar ƙasa. Kuma har yau da gobe ana kallonsa a matsayin zakaran gwajin gari a jerin shugabannin ƙasar Najeriya tun farkon tarihinta. Marigayi Murtala Ramat Mohammed an haife shi ranar 8 ga watan Nuwambar 1938 a garin Kano. Iyayensa su ne Muhammed Rasuwa, shi ne mahaifinsa, da Uwani Ramat ita ce mahaifiyarsa, kuma shi ne ɗana biyu a gun iyayensa. Mahaifinsa ɗan ƙabilar Ginawa ne wanda suna da tarihi a malamin fikiru. Kakansa ya taɓa riƙe muƙamin babban alƙali na Kano. Mahaifiyar Marigayi Murtala ‘yar ƙabilar Jobawa ce, wanda mutanensu su ne irinsu makaman Kano da Abdullahi Aliyu Ismaila. Mahaifiyarsa tana da dangantaka da su Malam Aminu Kano da Aminu Wali da Inuwa Wada. Marigayi Murtala Mohammed ya yi karatu a cikin gida elementary school wacce take kusa da harabar fadar sarkin Kano a lokacin. Daga nan aka ɗauke shi zuwa gidan makama primary school wacce take daga wajen gidan sarki. Bayan nan ya ci gaba da karatunsa a Kano middle school wacce ake kiranta yanzu da Rumfa College a 1949. Daga nan ya tafi Barewa College da ke Zaria tare da 'yan ajinsu irinsu Muhammad Shuwa, inda ya samu certificate ɗinsa na kammala makaranta a 1957. Marigayi Murtala Ramat Mohammed shi mamba ne na Cadet Corps, kuma shi ne kaftin na harbi a shekarar ƙarshe, a shekarar da ya shiga aikin soja. Bayan shekara ɗaya aka ɗauke shi a makarantar Regular Officers Special Training School da shi Ghana. Malaminsu mai koyar da su shi ne Chukwumeka Ojukwu, a lokacin shi ne Nigerian Officer on Secondment to the Officer Training School. Marigayi Murtala Mohammed ya canza sunansa ne daga Murtala Rufa'i Mohammed zuwa Murtala Ramat Mohammed, inda ya sanya sunan mahaifiyarsa a madadin Rufa'i. Marigayi Murtala Mohammed ya yi aure lokacin ina ɗan shekara 24. Ya auri matarsa mai suna Ajoke Murtala Mohammed, wacce 'yar ƙabilar Yarabawa ce, tana karatu a Dental Hygiene School Lagos a wancan lokacin. Sun haifi 'ya'ya shida da shi. 'Ya'yan su ne Zakari, Aisha, Fatima, Abba. Abban shi ne wanda ake kiransa Reskuwa Mohammed, ga Zaliha da Jummai. Bayan shekara biyu da Najeriya ta samu 'yancin kai a shekarar 1962, Marigayi Murtala Mohammed ya je rangadi ƙasar Congo a matsayin dakarun wanzan da zaman lafiya a na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a gunyi iransu ya jagorance su, wanda shi ne shugaban ƙasar Najeriya na farko a mulkin sojoji lokacin kafin ya zama shugaban ƙasa bayan Obafemi Awolowo. A shekarar 1964 aka biya Marigayi Murtala Ramat Mohammed muƙamin manjo na wucin gadi. Marigayi Murtala Mohammed ya koma Lagos, inda ya zauna da kawunsa Alhaji Inuwa Wada, kuma ya kasance a can har lokacin da aka yi masa juyin mulki a 1966. Of a unitary government which was imposed by the colonial government, then a federal system which carried us into independence, and finally a modified version of federalism which lasted rather tenaciously until January 1966.